Assalamu alaikum warahmatullah. So insha Allah a wannan satin akwai shirin da zan fara. Insha akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa wanda zan fara ta yanda hanyoyi kamar yadda za ga yanda duniya ta ci gaba a yanzu abubuwa da dama za ga cewa internet ake yin su da sauransu tunda za ga duk yawancin wanda suke samun kuɗi a wannan lokacin za ga hanyoyi ne wanda ake samu a internet da sauransu. So insha Allah wannan channel za mu fara kawo muku shirin da ta yanda za ka samu kuɗi a internet za mu koya har yanda za su zo maka har cikin gida ba tare da bata lokaci ba, kana kwance kana bacci a cikin ɗaki ka insha Allah. Hanyoyi da yawa da ake samun kuɗi a internet ba, amma da yawa za ka ga mutane za su sai su basu gane kaza basu gane kaza ba. To wannan abun ne yasa muka ce za mu yi kokari wajen kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da mutum zai iya bi ya samu kuɗi, domin tabbatar da cewa kuna son irin wani abun. Muna buƙatar like 1000 a jikin akan wanda za mu saukar, sannan kuma muna so kowa idan ya kalla ya share wa abokansa domin tabbatar da ana son wani abun. Like din da zamu samu shine zai tabbatar da mutane suna buƙatar wani abun. So in mun samu wannan like insha Allah mu kuma zamu ci gaba da kawo muku wannan hanyoyin da zaka samu kuɗi a internet ba tare da ɓata lokaci ba, hanyoyin da zaka samu kuɗi a internet kai tsaye ba tare da ka samu ciwon kai ba, kuma hanya mafi sauki insha Allah. Wannan shine karshen bidiyon namu. Manta da danna mana alamar subscribe, sannan danna mana alamar like in ka san cewa wannan shine farkon zuwan ka wannan channel. Kar ka manta da danna mana alamar like, sannan kai subscribe, sannan kai share wa abokanka domin kowa ya